ashe madalla mana haka maza me kiɗa buga mana ganga mu je batun fat yau duk matsayin mutum a APC yana ƙasan ka Ganduje baba na goggo baban abba mai abin kirki namu kadimul islam Tiyama wanda zai bi ka ya bi ka wanda zai bar ka ya ce baba Ganduje ilahu rabbu na tare da kai ka rike rabbu mahassada ba sa cin maka na goggo ku adda ƙasa ko abila kai a kusa Ganduje rabbu yayi maka tari a siyasar ƙasar mu yayi ma guzuri Rabbana sai ya kawar Dattuwa kuma ne ya ce mana mu isar sakataren kudi na fati kujidar ya ce duk makiya na baba su za su yi abinda suke bida a yi wa Ganduje ko kaɗan bayyo ba zauna da rabu na goggo sai dai su dinga koyi ashe mai ja da baba mun shirya sai mun sha ta layi tilas a sa siga inda za a sai da shayi Ganduje dan siyasa wa za ya kai ka kotu ta sami wa shinkafa da fitar da bintu hanta jini da kai da asuwaji na fahimtu APC ta Ganduje ce yau har gobe ai tashi ce ƙaryar masu cece ku ce national chairman riga yau APC mu ta ɗaukaka don ka saita ta haskaka Dattuwa kuma shi ya faɗa ya ce mu jaddada APC ta Ganduje ce firgicin sula Dattuwa kuma namu ne ashe mai gidanmu ne sakon dukka nashi ne na gode mana Ganduje zama da rama a fati da ɗan jami'a ta APC ya biya alƙadir kalikin halitta mai yau da gobe mai jibi haɗa su har da gata darajar rasulu Allah ka da dodogun fahimta dan adana da dan amina shi a uba gabinta alaye sahabu da sun bi rasulu babu mita mazu Mustapha don mai bunka ya rabauta
ka dan kafi suke niyya. Baba na gogo gogarma a yau kaf 'yan siyasar ƙasashen waye girme ka. Kai ne national chairman na jam'iyyar da ke harka. Duk wani mai yin hukunci a fati zai kiraye ka. Rannan president ne ya mike da bayis dan su tarbe ka. Bola Tinubu ya ce a jam'iyya shi ma zai ci yankanka. Ko jangwala gwada in ya shigo zai maka biyayya. Baba na gogo gogarma noman ga yau na kaso wasu sun kace a'a. A take ka miƙa kuka ga rabbi ilahu kai da'a. Sai ga shi Ganduje na murna yana fara'a. Baba kyale mai yi ma hassada sarkin rashin da'a. Ganduje ka zama national figure ka faɗi ba a ce a'a. A ko a ina da an ganka ka zo an ga jam'iyya. Baba na gogo gogarma a tun da kun ga rana ita san an ba ta ƙarya. Mai kyakkyawa na gane ba shi sau musaya. Mai mu'umuna shi ne da bidar ayo musaya. Amu muke ta juya miyar kuma muke da gaya. A kainu a dashen Allah ta gama adala haula. Yau ka wuce sanin lula. Mu jam'iyyar mu ba illa. To ku zo mu gaida Ganduje wanda ba shi sanda. Randa kwa sai da moda amarsu sai da buda. Ga uwa ka haihuwar da kyawun batun a buɗa. Ina gwagwa bai da ganda ga shugaba na APC. Garkuwa na APC na gwagwa masu lasisi. Ina shugaban ƙasa ta Asuwaju Marufata ga na kashin Shatima Habibi na Baba Asuwaji ya aminta. Shugaba na jam'iyya ta mu Ganduje mai gida, mai hassada ku ce mai yayo halin kuda. Yau an yi walƙiya mun san yin gada-gada. Mun gane masu leke mun gane 'yan gida, sun gane kafi ƙarfinsu. Dan yanzu sun ga ƙarshensu. Baba ka bar su si ta shirmansu. Yau maƙiyanka na cikin tasu ba kuma fita. Ƙaryar ku 'yan gumama. Ganduje zama da rama a fati. Da ɗan jam'iyya ta APC ya biya aminta. Asuwaji ya aminta. Baba zama da rama a fati. Duk ɗan jam'iyya ta APC ya biya aminta. Asuwaji ya aminta. Biya amin.